Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Walida, wa me yasa mutane suke jin tsoron cewa idan suna so su mallaki fili ko gida ko gonaki, me yasa suke jin tsoron kada a je a yaudare su? Haka ne Sammani, amma yanzu ba su da matsala tunda suna da kamfanin Kwararre Land Agent and Properties Investment. Kamfani ne mai gaskiya da riƙon amana. Kwarai kuwa, kamfani ne da ke sayar da siyarwar filaye, gidaje, gonaki har da gidan mai. Sannan kuma yana sayar da motoci na alfarma. Haka zalika yana sayar da shinkafa mai kyau, mai garɗi ga arha. Har ilau yana yin general printing, shine printing press na huluna, riguna, banoni, fastoci har na 'yan siyasa masu saurin isar da sako. Haka zalika yana yin haƙar ruwan bohol mai ruwa mai zurfi mai kyau mai daɗi, ruwan da baya ƙarewa. Abu mafi muhimmancin kuma shine duka filayenmu ingantattu ne kuma suna da cikakkun takardu, babu matsala, babu cutarwa. Kada ka bari wani ya riga ka, domin filaye kullum darajar su karuwa suke. To ku zo kamfanin Kwararre Land Agent and Properties Investment yanzu domin farashi mai sauƙi. Kuma za mu taimaka maka daga farko har ƙarshe domin cimma burikanka. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Za ku iya turo mana saƙo ta inbox ko WhatsApp. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a lambobin wayar mu kamar haka: 080 34 58 80 57 ko kuma 090 44 70 13 22 ko kuma 091 18 96 24 43 sai kun zo. Tare da Kwararre Land Agent Properties Investment, inda amana da gaskiya suke gina makomarku.